ko a kafa ko a hannu ko a ina ka kai ciwon kai ne menene ka dauki hannunka ka dora a wajen ka ce azhabil ba'd rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqaman ka iya wannan ka koyawa iyalan gidanka duk su iya bayan sallan asuba ka tsaya ka koya matarka ta iya ka koya ƴaƴanka su iya maza da mata kowa ya iya ka riga ka ba su riga kafi ba su ba goka